Jama'a assalamu alaikum. Kamar dai yadda muka yi muku alkawari yau muna tare da Sarki Ali Nuhu a wannan program namu mai albarka na album na A Wamba, online launching na waƙan A Wamba. So yanzu muna jiran shigowan Sarki Ali Nuhu domin ya ba mu shawarwari, musamman matasa masu ƙoƙarin ganin sun dogara da kansu, duba da yanayin yadda muka ga kamfaninsa na FKD ya taimaki matasa da yawa, ya ɗaga wasu akan harkokinsu, wasu waka, wasu acting, dai gashi nan. So yanzu muna jiran shigowan Sarki Ali Nuhu. Kamar yadda muke wannan. So jama'a muna muku da kowa fatan alkhairi. Yeah. Kamar da dama muka muku alkawari za mu zo muku karfe 2. Allah ya kamu lokaci za mu tattauna da matan ubanmu, sannan sarki a masana'antar Kano su insha Allah nan ba da daɗewa ba zai kasance tare da mu. Za mu tattauna abin da ya gabata. Yawa muna kan live. Yawa muna jiran shigowan ka insha Allah. Jama'a ku yi haƙuri, gashi nan yanzu muna jiran babban bakon namu, wato Sarki Ali Nuhu, a wannan live launching da muke na waƙan A Wamba, wacce aka yi wa laƙabi da Song of Wamba, ma'ana ɗa daga Wamba kenan ko Wamba cikin jihar Nasarawa State. Yawa, so Sarki Ali Nuhu ya shigo yanzu, insha Allah za mu fara wannan program mai albarka. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam ma Ali. Barka da wannan lokaci. Barka dai, na gajiya. Da fatan an dawo daga tafiya lafiya. To lafiya la wallahi. So mun yi wa masoya kuma 'yan uwa cewa bayani saɓanin da jiya zami shekaran jiya kai. So Allah ya sa tafiya ta taso ma ka tafi birnin Lagos domin yin abin da ya dace. So mun gaya mutane a yi haƙuri, dama za ka shigo wannan program in Allah ya yarda. So dama shi wannan program ɗin mun yi shi ne akan waƙan A Wamba, wanda gashi a kusa da ni yanzu, live launching na album ɗin shi. So kamar yadda muka saba, duk wanda muka kira a wannan live mukan so ya ɗan takaice, ya bamu ɗan wannan ɗin introduction, ma'ana wannan, sannan kuma mu tafi ga shawarwari ga matasan da suke kokari kamar nashi. So kamar ku da kuka gajiya kuka ga yau, kuma ko da yaushe kukan ba wa matasa shawarwari, wasu kuma da nuna musu hanyar da za su bi domin su yi zuwa gaba. So ba mu shawarwari, sannan kuma da kalubale ta yadda su kansu masu kallon mu da sauraron mu za su samu darasi, wanda wataƙila a cikin wannan program ɗin namu wani zai iya gano cewar sai an yi kaza kafin a kai ga nasara. Bari dai ba zan cika da surutu ba, mu fara abin. To, assalamu alaikum masu kallon, barka da warhaka. Kuma zan fara ne tukuna da bada haƙuri akan da farko dama an yi tun shekarar da za mu yi hirar nan, sai kuma Allah bai yi ba, kamar yadda shi takwarana Ali muku bayani. To gaskiya wannan yunkuri da shi A Wamba yayi abu ne zan ce mai kyau,
dalili ko shine ita wannan masana'anta ta nishadantarwa ta arewacin Najeriya gaba daya kusan ɗaya daga cikin masana'antun da ke ɗaukan matasa daban-daban abin da ya kama daga fannin waka, wasannin motsa jini zuwa su shirye-shiryen fina-finai da makamantan tana ba matasa aiki sosai kuma abu ne wanda dama kana da baiwa a duk fannin da kaga cewa kana da baiwa sai ka ɗau layi in ya so ka rika kokari kuma kana jajircewa wannan sai ga Allah ka kai ga gaci duk da haka muka fara mu ma har yau Allah ya kawo matsayin da muke to idan ka zo bangaren waka na sa akwai kalubale yawa da waka suke fuskanta saboda yawanci akwai maganar record label wanda kaman takwarorin mu ne na kudu yakan zo da saboda suna da established record labels wadda suna fito da kuɗi su promoting ɗinsu da makamanta haka sabanin munan arewa kuma akwai record labels din ba su da yawa sannan kuma ba koyaushe bane suna iya bakin kokarin su amma ba zai ba koyaushe bane za a ce sun fito da kuɗi siwa wannan gobe siwa wannan jibi siwa wannan gaskiya shawara ita ce kusan zan ce wannan zamani ya zo da wani salo wadda abubuwa sukan iya faruwa da sauki ga mawaki wajen ɗaukar layi da kuma samun yanayin da kariyarsa har ya kai ga gaci dalili ko shi ne akwai social media yanzu kaga akwai su TikTok su Instagram YouTube da makamantan hasu duk zaga cikin ikon Allah sai ga waka ta yi trending in ta yi trending daga nan kuma sai ga ta abin nan ta mutum ya fito an san shi sannan akwai abokan sana'a yan uwa da abokan arziki wadda gaba daya mutum zai iya roƙon su kamar waka da yayi a samu wani ko wani baiti da ya fice a dinga maimaita kafin ka ce me waka nan ta zo na bakin mutane so wannan shine kusan zan ce mafita a wannan lokaci saboda in mutum ya ce zai tsaya ya jira record label kafin ya ce zai ci gaba da yin waƙoƙi da makamantansa abin zai zama gaskiya da wahala dan akwai karancin su yau so farawa ta wannan sigar da ke sannan kuma naga kamar yanzu kamar Empower ma kaga yana shigowa na Mr. Easy kenan suna shigowa har nan bangaren na kasar da kuma wasu kasashe daban ma su nemi mawaka da suke da talent kuma suna dafa musu duk da su ma mawakan sai sun yi abin da na bajinta ne an gani sannan so kusan san ce akwai hanyoyi da dama da mutum zai iya bi a zamanin yanzu amma kuma abin shine sai fa mutum ya jure ya yi abin da ya kamata yanzu misali ya jajirce kuma ya yi haƙuri ya yi haƙuri yanzu kamar wannan album launch din kaga wani tunani ne wadda kuka zauna kuka shirya yadda za a yi abu ne mai kyau concept ne idea ne kuma mai kyau kaga irin wannan hirarrakin da ake yi da gudunmawa da za a bashi da sauransu duk zaka ga mutane sun san cewa a to ashe ba an yi waka kaza zan je saurari waka nan zan je sannan shi kuma matsayin sa wanda yake kokarin ya ga cewa yayi promoting waka ne dan abubuwan da ya samu da sauransu zai ga cewa ya yi amfani da shi wajen ganin ya yada ita waƙar ta hanyar samun airtime na play a gidajen rediyo da sauransu tun da hanya kenan na yaɗa mutanen gari so gaskiya wannan shine dan shawarwari da zan iya bawa kamar su mawaka masu tasowa da kuma da suke kokari da jajircewa a wannan mai gaskiya ne sarki muna godiya kwarai da gaske so kasan da ke a harkokin da ake yi musamman na entertainment za a ga da yawa wasu sukan ɗan yi irin wannan ƙoƙarin yunkurin ko ba haka bane so wani za a ga abin da yake hana su rashin wani yana samun discouraging na mutane ko kuma na waɗanda ake zamantacewa so wani irin shawarwari ya kamata mu ba mutanen mu musamman waɗanda suke da niyya su ga suna da talent da basira da za su iya yin wani abu to abin da ke fara shi ne kaga duk abin da kake yi inda kana da talent musamman abin da ya shafi nishadantarwa gaskiya sai kayi haƙuri saboda zaka ji abubuwan nan kuma da zaka ji wani mara daɗi ne wani mai daɗi ne amma mai daɗin bai cika yawa ba sai lokacin da ka kafu ka zama wani sannan zaka rika jin mai daɗin sosai har ba ka kasa ganewa shin a mai daɗin wani ne ke gaya mun gaskiya wani ne ba gaskiya yake gaya mun ba to amma kafin
kai ga wannan gacin gaskiya sai mutum ya jajirce ya zama mai haƙuri, ya zama kuma duk abin da zai kar ya zama maganar wasu ko wani ya sare mai gwiwa. Kawai shi dai sa abin da ya sa a gaba ya ci gaba da yi. Su kaman waɗanda suke a kudancin Najeriya kusan zan iya cewa kai kana daga cikin waɗanda suka taka rawa bayan nan arewacin Najeriya a kudu ma muna ganin kana shiga cikinsu ana wannan. A kwanakin ba akwai wani ɗan uwana ana kiran shi Marafa Niger. So ya shiga kudu sai yake mu'amala da su sai yake tambayan su cewar ya suke suna providing abubuwansu. Ko da yaushe za a ga suna creating content da sauransu. So sai suke magana su fa ba abu ne na kuɗi wai a kira mutum a bashi kuɗi, a su suna da groups ne da suke irin in mutum yana da sha'awa ko wani abu za su kira ka su ce to in kana cikin wannan group din ga mai sha'awa ya shigo ya participating, in ya so an gama kowa ya posting a page din shi da sauransu. So wannan abun ya matukar ba ma wasu mamaki dan a tunaninmu yanda mu nan muke yi haka su ma can suke. So amma sai muka gano lissafin ba haka yake ba. Dole sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe da na ƙasa waɗanda suke tashi da ku manya waɗanda kuka kafu a harkan, dole sai an tallafi na ƙasa an kuma ba su ƙarfin gwiwa. So wani irin abubuwa ne wanda za ka ɗan bamu tun da ka yi harka da 'yan kudin nan, wataƙila akwai wani abu da ka ga yanda suke yi wajen tada nasu, sun da yanzu kamar Don Jazzy a kudu muna ganin yanda yake promoting yaransa su zama on top, su zama ana ba su ambassadorship da wasu abubuwa dai na wannan. So wani hanya suke bi wajen ganin an yi wa'annan abubuwan wanda mu ma muna so arewacin Najeriya ya zamanto an kawo mana irin wa'annan abubuwan su zamanto an yi su. To abin da ke faruwa akan irin wannan shine akwai mutane wanda suna da burin su promoting din masu tasowa. Yes. Kuma akwai kowa ya taimaka wajen yin wannan. To amma wani lokaci matsalar da ake fuskanta shine kokarin yin wannan gajen haƙuri yakan sa wa lokaci ga cewa wasu ba su tsaya sun kai zuwa inda ake so su kai ba. An suka wani layi daban kuma baya da ka iya, dole ka bar mutum. Tunda ko haifan mutum ka yi akwai iya adadin stage da za a kai, za ka bar shi ci gashin kanshi. Yes. A yi abu. Akwai abu sau tari wadda idan yau kana so ka yi kaga cewa kai kaɗai in ka yi baka da platform da zaka iya yaɗa wannan abin, zaka iya neman mutum 1 2 3 ku haɗu ku yi, idan kuka yi kuma sai ka ce albarkacin an haɗu din nan kowa ya kawo nashi nasibin, akwai tashi albarkar, sai ka ga cewa an samu nasara a yin hakan. Sannan kuma kamar yadda ka faɗa mu ma wanda muke kafa yanzu ka kamar ni page na an ka lura a Instagram kusan kowa abubuwan sa ina sawa in mutum ya turo mutum sosai da kan yi encouraging saboda ba komai bane, hanya ce wadda ya kamata a ce mun taimaka masu tasowa sun kai wato matsayin da suke bukatar su kai, domin masana'antar tana da dama da ta bayar wanda yana har yanzu kusan zan ce ba mu ma ci ko kashi zan ce 30 ma cikin irin abubuwa na baiwa da kuma dama wadda muke da shi a nan arewaci ba. Saboda arewacin Najeriya muna da content, akwai yaruka daban-daban, akwai al'adu daban-daban a nan arewaci, sannan kuma akwai al'umma mai ɗimbin yawa wanda kusan population ɗin Najeriya aka duba kashi 65 a nan yake. To kaga ya ce mutanen da suke arewa sun samu wannan. Bayan ga haka kasashen da suke makwatan kamar irin su Niger, su Chadi, su Ghana, su ina ne, duk abubuwan nan arewacin Najeriya kusan shi ne yake zama kamar jagaba su yi koyi wajen nishadantarwa. So kaga ne kamar ka faɗa yanzu kamar masu comedy skits nan za ka so don su mutum 5 ko 6 a skit ɗaya. Yes. Kowa zai saka a page sa a YouTube. Revenue da ka samu ka samu. Sannan kowa zai saka a page ɗinsa, magoya bayan su za su kalla. Kusan zan ce in an ka zo yanzu kamar bangaren fim a da a masana'antar nan muna da irin wannan abin. Za ka ga producers da suke
tana da yawa, wannan ya taimaki wannan ya sa talan safin ɗinsa, wannan ya taimaki wannan ya sa talan safin sa. Mu a zamanin da duk muna yin wa abubuwan, wannan zamani ne da ya zo da wani siga wanda ba a yi, amma gaskiya abu ne mai kyau a ce ana yin wannan domin kamar yadda aka ce da yaro kan tashi in dai aka bada wannan goyon bayan, to insha Allah su ma na ƙasa za su taso. Insha Allah. To gaskiya sarki muna godiya kwarai da gaske, kuma ga ewan bashi ma yana da abin da zai ce game da sarki. Su ka ji dai irin shawarwarin da sarki ya bamu, kuma in Allah ya yarda waɗannan shawarwarin ba ma mu ba, sauran wayanda suke kallon mu ma insha Allah ina tunanin sun ɗauki darasi. Me za ka ce wa sarki? To da farko abinda mutane ba sani ba, mu a nan masana'anta ba ma iya ma kamu suna ko mu ce sarki ko na faɗa, mu muna kiran shi da dadi, matsayin baba yake a gare mu, saboda duba da tun muna ƙanana, tun muna gida muke kallon shirye-shiryen shi har still ana nan ana tafiya tare da shi, kuma duk wani maximum support yana bamu, ya ga shawarwari. Ko da ka sauka a Kano, ko da ka je gidan shi yana ɗaya daga cikin gidan da yake karɓan baki, idan ka je ko da baya nan zaka ga an karɓi kanu biyu. To wannan wasu abubuwa ne wanda yakan nuna maka cewa mu'amalar shi mai kyau ga mutane. Ba abin da zan ce su godiya. Sannan kuma is a privilege to me a ce somebody like the number one chat a matsanantan Kannywood ya amsa gayyata na zai zo live Instagram launching na EP na. Gaskiya is a privilege to me, dan akwai wanda ma da muka yi posting sun yi mamaki, a'a da gaske ne, to yau dai sun gan shi live and direct. Na gode sosai, ba abin da zan yi cewa sai godiya. Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara nisan kwana, Allah ya ƙara arziki da kafa. Thank you sir. To sai launching dama da muke wannan shine a ƙarshe, daga nan kuma sai mu rufe wannan taro insha Allah. To shi wannan launching ni dai a matsayina na wanda zan ba da tallafi da kuma goyon baya, zan ba shi naira 50,000 sai a dan yi amfani da shi a dan taimaka wajen samun airplay. Allah kuma ya albarkaci abin da aka yi. To kaji ewan ba, sarki ya baka naira 50,000, so muna godiya. Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya ƙara ɗaukaka da kuma basira. Mun gode kwarai, sai ka haɗu. Mun gode sa. Wannan ma ba komai bane, dama ka saba haka. Mun gode sa, Allah ya ƙara ɗaukaka. Wannan ma da aka yi promotion ne ma. Mun gode sa. To shi ke. Thank you. To Allah ya saka. To jama'a, nan da muka zo ƙarshen wannan program, kamar yadda muka yi muku alƙawari, yau gashi mun cika alƙawari, an zo ga sarki ya zo an yi abin da ya kamata. So abin da nake so in ƙara jan hankalin matasan mu, yanzu lokaci ne da ya kamata mu haɗa kai, mu tsaya tsayin daka, mu ga cewar arewa mun samu ci gaba, mun samu nasarori, musamman ma matasa wanda suke tasowa yanzu. Kun ji dai abin da sarki ya gaya mana, kuma kun ji abin shawarwarin da ya bamu da kuma maganganun da ya faɗa mana, wanda in kai amfani da su zuwa gaba ko kuma ka tsinci kanka irin wannan yanayin, so ka san wani hanya ya kamata ka bi kai succeeding. So masha Allah muna godiya, Allah kuma ya ƙara kawo mana mutane waɗanda suke da kishin arewa, suke da kishin wannan yanki namu, da kuma kishin matasa su ci gaba. Mun gode. Sannan duk wanda yake da shawarwari ko abin fada zai iya dropping mana message, shi ma za mu zo mu yi shari'a akan shi, akan duk tafiyan nan. Saboda wannan ba ma ya zama na launching na EP bane, ya zama akwai darussuka sosai, lectures wanda ake ɗauka sosai. Sannan aka ga wanda zaka ga ana haɗa zumunci yakan haɗu sosai. Yes. A wanda aka ga an daɗe shekaru ba da ba, amma dalilin da tunda muka fara program nan zumunci na ta kulluwa sosai. Sosai ma. Gode sosai da dama da ke. Insha Allah zuwa dare kuma za ku ga bakon mu da dare. Za mu sanar muku a Instagram. To mun gode.